wankan janaba kuma sananne ne, dukkan ɗaya da wanka na jinin biki, dukkan ɗaya kuma da wanka na jinin haila. Abin da yake bambanta su suke niyya, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Wajen janaba mutum zai niyyar wankan janaba, wajen biki haka, wajen haila kuma niyyar wankan haila, wajen biki niyyar wankan, shine bambanci, amma dukkan iri ɗaya. Farkon abin da mutum zai yi idan yana son yi cikakken wanka, kamilin wanka, farkon abin da mutum zai fara yi ya karkato da bakin bokitin ko ya ɗebo ruwan a cikin mazubi ya wanke hannayensa su uku. Idan ya wanke hannayensa su uku, sannan sai ya tsoma hannunsa na dama ya kamfato ruwan sai ya yi tsarki ya wanke gabansa. In namiji ne, in mace ne haka bai yi. Bayan ya riga ya tabbatar ya kammala tsarki, a wannan wurin tsarkin a lokacin zai kulla niyya. Ita kuma niyya a zuci take, ba a furta ta da baka. Dukkan niyya da zaka ji an ce Allahumma inni nawaitu kaza, bid'a ce ba ta da cikin addini. An-niyyatu mahalluha al-qalb. Wannan wata mas'ala ce da an riga an yi ijma'i a kan. Mutum zai kulla niyya a zuciyarsa da niyyar irin wankan da zai. Lokacin da ka ɗebo ruwa zaka fara sarki, zaka kulla niyya. Ka kammala sarki yanzu gaba daya. Daga nan gurin sai kai alwala. Irin alwalar da kake yi ta sallah. Komai za ka yi na alwala in banda wanke kafa. Idan ka zo ka kammala komai, abin da ya rage wankin kafa, sai ka bar wankin kafa, ba za ka wanke ba. Sai ka ɗebo ruwa da tafin hannu na dama sai ka zuba a kanka, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka ta wanki sai ke. Sai ka sake ɗebowa ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ka yi na biyu. Ka sake ɗebowa karo na uku ka zuba, ka tabbatar ya taɓa ko ina, wato ka wanke kanka so uku. Wannan bai na maka yadda yake a sunna, domin kila ka ce ainihin ɗebowa nake cikin hannu biyu, ba mu ce wankan ka bai ba, amma dai da annabi yake da cikin hannu ɗaya, kan fitowa ɗaya haka tafin hannu ɗaya, har sai ya gane ko ina a kan komin yawan gashi, ka tabbatar ya taɓa ko ina, ba ta a cikin ruwan ya yi gudu ba, ka sake ɗebowa ko ki sake ɗebowa, haka za ka yi, haka za ki. Ka riga ka kammala wannan, ka wanke kanka ko ina ruwa ya taɓa, to daga nan gudun sai ka ci gaba da ɗebo ruwa da tafin hannun su guda biyu. In ma da wani kofi ne kake amfani, sai ka zuba a jiki, da mai dukkan ko ina a jikinka. Mafi sai ka fara da ɓangaren daman jiki, sannan ɓangaren hagu na jikinka, ko ina ruwan ya taɓa ruwan nan ko ina shi ne abin da yake wajibi, amma ko ina sai ka tuɗa, wannan ba wajibi ba ne. In ka tuɗa ya yi, in ba ka tuɗa ba ya yi, abin da ake so ruwa ya taɓa. Domin idan aka ce ko ina sai ya taɓa, wani ne zai ba mu tabbas in ya taɓa ko ina a gadon bayan su bai zo wankan da nama. Ko inda hannunka ba zai kai ba, ka ga ba ku tuɗa ba. To sai yasa waɗanda suka ɗauki addal a matsayin wajibi, kaga har so sai ya samu wani kawai da aka samu kawai sai a sa a rikin shi ana ta abba ko wani. Allah bai dora maka wannan, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ka zama kamar mai wankan jego kana ta fama, ka zuba ruwa kawai. Dan hadisin manzo Allah ya ce summa afada al-ma'a ala jasadi, sai ya malala ruwa a cikin, ba wai tuka ba, ya malala, shine afada, yufidu ifadatan, ma'ana ya malala ruwa a cikin. Idan ruwa ya gane ko ina a cikin, ka tabbatar ko ina ya dafa, to shi kenan sai ka zo sai ka wanke kafar ta dama, ka wanke kafar ta hagu, tukun alwalar shi kenan ka gama wankan da na ba. In ma wankan jiki ne haka ne, in ma wankan waye wannan haka da zaki. Karki manta, farko mutum ya wanke hannunsa kafin ya shiga cikin ruwa, na biyu ya sarki, a wurin yin sarki zai niyya, sannan sai ya ne sai ya wanke kansa. Wajen wanke kai mustahabbi ne, ba dole ba, mutum ya tsoma hannunsa cikin ruwa ba tare da ɗebo ruwan ba, sai ya sassa ya fitar da ko ina a gindin gashi, dan kowane gindin gashi ya koma yadda yake. Saboda lokacin da mutum ke kusantar iyalansa, mani ke fita daga jikinsa, kusan kofar gashi suna buɗewa. To lokacin da ka tsoma kanka din, ka tsoma hannayenka, ka diddirza kowace kofar gashi ke sarki. Dan idan baka haka ba sai ka fara zuba ruwa a cikin, to sai ka kasance kila ya shiga cikin kidan, kila ya haifar da nauyin kanka, ko ka duka ciwon kai ko wata masassara ko da jiki ko na maka wani. Shine amfanin ka kasance ko ina fata mu. To idan kai wannan kai cikin wankan ka riga ka kammala, ka wanke kai, sai ka wanke dukkan jikinka, sai kenan ka karasa alwalarka, kenan kar ka manta alwala din da cikakken alwala, tare da takurwa, tare da kurkure bai. Wannan shine cikakken wanka, sifa ta kamala kenan a wajen wanka. In ka ga dama za ka iya sifa ta jiza a wajen wanka, wankan da za a ce ya gamsar yayi, amma baka bi tsarin wankan.
shine kana zuwa wato ainihin sai kai niyya sai kai sarki lokacin da kai niyya kai sarki kila akwai tafki a gaban ka ko gulbi na tafiya kawai sai kai tsalla ka fada ko swimming pool sai tsalla ka fada ko ka bude shawa da zubo maka ko ina ya jiki a cikin ka kace shi kenan sai ka ɗebi ruwa sai ka tukure bakin ka sai ka shaka hanci sai ka shaka ka gama wanka kaga dai ba alwala wannan wanka to kuma in ka fito za ka kula da shi ba sai kai alwala saboda alwala kalamin tari ne alwala karamin tari ne wanka babban tari ne ka'ida shi ne karamin tari ya talasha karamin tari ya narke cikin babban tari lokacin da ka kawar da babban da shi karamin ya kawar da karamin baya gusar da babban amma kawar da babban ya gusar da har karamin kuma hadisi ya nuna haka cikin sahihi muslim ko da magana hadisi ya nuna haka cikin sahihi muslim to da haka anan gurin kaga cikin addinin musulunci akwai sauƙin al'amura in wankan janaba ne in wankan biki ne in wankan haila ne da duk dai sufar ba ta canza niyya ce kawai in mutum zai kama da wanka sai ya wankan da alwala da komai in mutum a'a kawai sai wankan da za a ce ya isar ya gamsar ya wadatar shikenan sai ya wannan sai ya bude ruwa ya fita shikenan ko ina duka amma ya tabbatar ya buɗe bakin sa ya tabbatar ya taka ruwa a saboda yana daga cikin abin da ake kira gami jiki da ruwa wanda ke wajibi ne a cikin wanka ya kasance ruwa ya shiga bakin ka kuma ya shiga cikin kofofin hancin ka kurkure baki da haka wajibi ba wani kurkure baki a cikin alwala da cikin wankan da ba duk wajibi haka ta ruwa a cikin alwala da cikin wankan da ba dukkan sa wajibi dai idan baka ta ruwa ba ma'ana baka wanke fuska ba ko ka wanke da fuska saboda kofofin hanci suna cikin fuska sai da cewa waje ne su ba ciki bane sai za kake ganin gashi a ciki haka kuma baki ma waje ne ba ciki bane duk yana cikin fuska shi baki don saboda idan ya kasance wato ainihin mai azumi idan ya zuba ruwa a bakin ya rike bakin ya haka ko da tsawon awa ɗaya amma bai haɗe ba sai ya furza azumin sai ranar ko ba yana a ce baki waje ne ba ciki bane inda ciki ne da ya sani to duk abin da yake waje sai ka ga mutum da ruwa wajen wankan janaba a ce wanda ya wankan janaba bai kuskure baki ba ma'ana ya bar lam'a tsatsuwa haka wanda ya alwala bai kuskure baki ba bai taka ruwa ba ya bar tsatsuwa lam'a wato kina a cikin fuska ina fata mu